kanmu. Har da gaba da fada ya samu na kashe kanmu. Mu muke raguwa ga uwa uba ɗaya ne mu. To da Allah mu bari mu zo mu har haɗa kanmu. Da hawan baba shekara guda ni shagayya. Jarumi angon mama tambara ba shagayya. Shi aburin shi abinci ya ga ya samu shagayya. Sarahusa kuma ya wadaci dukkan shagayya. Saya ba tsada iya bukatar mu shagayya. A fannin ilimi yana da kishin shagayya. Nadiya mata ci gaban shi ya samu shagayya. A cikin gata duka ba su kokawa shagayya. Gaba su tsaro ga wuri na kwantawa shagayya. Wajen mahaifansu sun ka zauna shagayya. Lafiya da abincin su ba shi yankewa shagayya. Malamai managarta suke ta koyawa shagayya. Shita-shitan da ake mu daina kamawa shagayya. Labarin karya da wasu ke ta yaɗawa shagayya. Yau a yanar gizo kar ku ƙara kamawa shagayya. Ayyukan baba suke ta so su kushewa shagayya. Ko mun gansu na zahiri mu godewa shagayya. Wanda yayi mana wannan kwakar mu mantawa shagayya. Baba ba su mu shurau da baya kosawa shagayya. Kuma gar na kaki mai zuwa da komo shagayya. Baba ba su mun gode maka. Baba ba su mun gode maka. Abida da kirari ne maka. Baba ba su mun gode maka. Matasa sun gode maka. Baba ba su mun gode maka. Dattawa sun gode maka. Baba ba su mun gode maka. Jami'an tsaro barka suke. Baba ba su mun gode maka. Da ma'aikata murna suke. Baba ba su mun gode maka. Da mata sai buɗa suke. Baba ba su mun gode maka. Ɗalibai jin daɗi suke. Baba ba su mun gode maka. 'Yan kasuwa ma duk murna suke. Baba ba su mun gode maka.